Akwai wasu lokuta da idan mace ta zo asibiti ake cewa ta je ta dawo tare da mijinta, shi kuma mijin ya dage ya ki zuwa, kamar yana jin tsoro za a yi masa wani abu. To bari ka ji wasu dalilai da yasa ake faɗin haka. Daga cikin dalilan shine akwai matsalar da binciken da ya kamata a yi ba wai ya shafi iyaka macen bane kawai, kai ma ya shafe ka har da kai ya kamata a yi binciken. Zan ba da misalai guda biyu. Mu ɗauki matsala ta infertility, wato matsalar rashin haihuwa. Cikin abubuwan da suke kawo rashin haihuwa, kaso 50 daga mata suke, while kaso 35 daga maza suke. So kun ga duka abin ya shafi kowane bangare kenan. To kaga idan kuka zo tare, hakan zai ba da dama a yi duk wani bincike da ya kamata a yi don a gano cikin matsalar cikin sauri kuma a san me ya kamata a yi. Sai kuma matsala ta PID, wato sanyin mara. A mafi akasarin lokaci a jikin maza baya nuna wata matsala. To shi yasa ita mace idan ita kaɗai ta zo asibiti ta sha magani, ko da ta warke kai sai ka ƙara sa mata, to kaga hakan zai ƙara dawo mata kenan, kai kuma a jikinka bai nuna komai ba. So kaga abin da ya dace shine idan akwai wannan matsalar kamata ya ku taho asibiti tare, idan akwai abokiyar zama ita ma a taho da ita, don kowa a bashi maganin da ya dace a maganin matsalar duka lokaci ɗaya. Sai kuma akwai tambaya guda ɗaya da nake so na yi. Wai idan mace ta yi niyyar ɗaukan ciki, me ya kamata ta fara yi? To duk wanda ya san ansa sai ya rubuta mana a comment section. Insha Allah a next video na zan yi bayani akan hakan.